Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel ta Y.M.D Online TV. Kamar da kuka sani wannan channel ta saba kawo muku bidiyoyi musamman akan yadda zaka samu kuɗi a harkan online business. Yau ina ɗauke mana da bidiyo mai matukar muhimmanci wadda in har ka tsaya kaga bidiyon daga farko har ƙarshe insha Allah zai amfane ka. Zan fara da ya gwada mana yadda zaka je ka ɗauko wallet address ɗinka na TRC20 domin ka zo ka yi connect ɗinsa da wannan platform na bit mining. Bayan nan zan gwada mana yadda zaka je ka yi withdraw ɗin abun da ka mallaka successfully. Sannan kuma ina jan hankalin jama'a da duk lokacin da ya zama abun da kake da shi ya kai withdraw, ka yi withdraw kayanka, kar ka tsaya kana ɓata lokaci. Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyo. Kafin mu fara darasin mu dan uwan wannan shine farkon ziyartar ka tana mu ka taimaka ka dana mana subscribe kana ka danna alamar karrawa ta haka ne YouTube channel za su sanar da kai da zarar mun dora sabon bidiyo. Sannan ka danna mana liking, ka yi share da comment. Yawan liking yana sa YouTube su yi sharing din bidiyo ko ina da ina, kowa da kowa ya amfana. Abun da za a yi anan shine idan ka shigo fiskan dashboard ɗinka na ainihin bit mining kamar haka, kana shigowa gashi nan ga inda zaka taba. Idan ka taba gurin mic din nan kana taba zai sacin ya bude maka guri kamar haka. To abin da zaka yi shine zaka zo ka taba ainihin buying the withdrawal address din nan, zaka taba shi. Idan ka taba shi yana bude ma, abin da ake so shine zaka je ka kwafo ainihin wallet address ɗinka na TRC20, shi ake so ka zo ka saka anan. To abun da zaka yi shine zaka tafi cikin Binance ɗinka ko kuma ka je ka Trust Wallet ko kuma ka je exchange dai da dai kake so idan kai withdraw USDT ya shiga ciki. To ni zan yi amfani da Binance ne yanzu, zan shiga cikin Binance domin in je ni in ɗauko ainihin ita wannan abun nan ɗin. Sai in gwada mana yadda zaka je ka ɗauko. Kana shiga cikin Binance kamar haka, abun da zaka yi searching na USDT. Idan kai searching na USDT, abun da zaka yi zaka hau kanta. Gashi nan kamar haka. Kana hawa kan USDT yanzu gashi nan kamar haka. Da ka hau kana taba kan USDT din, abun da zai yi shine zai bude maka wuri kamar haka. In ya bude ma ga inda zaka taba, zaka zo ka taba daidai kan deposit din nan. Idan ka taba daidai kan deposit din nan zai bude maka nan gurin, zai baka ainihin network din da USDT take kai kenan. To abun da zaka yi zaka ja sai ka zo kan TRC20 din nan gashi nan Tron, sai aka sa cycle gashi nan, sai aka sa TRC20. To zaka zabi wannan network din. To kana taba zai bude ma guri kamar haka. To ga ainihin wallet address din da zaka kwafa, wadda ko da wani ne zaka tura masa domin ya sa maka abun nan in dai TRC20 ne, to a yadda zaka yi kenan. To kana zuwa idan ka kwafi ka taba haka, already ka riga ka kwafa kenan. To abun da zaka yi shine zaka koma ainihin cikin platform ɗinka na shi wannan. Yanzu gashi nan kamar haka yadda na riga na kwafa wannan. To gashi nan zaka festa shi kamar haka. Kana festa shi gashi nan ya hau. Idan ya hau zaka taba confirm din nan. Kana taba confirm din nan gashi nan. To gashi nan zai riga ya gwada maka successful yayi, wadda already ni na riga na yi. To abun da zan gwada so na gwada mana nan shine yanzu yadda zaka je ka yi withdraw. Yadda misali a ce ka tara yan dalolinka, zaka yi withdraw din su zuwa ainihin wallet ɗinka. Abun da zaka yi shine zaka tawo kan gashi nan yanzu haka misali a ce yan balance ɗinka gashi nan kamar yanzu ni ina da $14 gashi nan kamar haka. To abun da zan yi shine ina so zan yi withdraw din su yanzu. Kwarai kuwa zan yi withdraw din su. To in ka ga dama zaka iya taba kan withdraw daga wannan wurin din. Daga wannan gun da kuke gani zaka iya taba kan withdraw. Idan kuma ka ga dama zaka iya zuwa nan gurin din. Zaka iya zuwa wannan gurin ka taba kan withdraw. Duk wanda kai daidai ne, normal ne zai yi maka. To abun da zaka yi shine idan ka zo ka taba kan withdraw din nan. Idan ka zo ka taba kan withdraw din nan gashi nan kamar haka. Kana taba kan withdraw nan, abun da zai shine zai bude maka wuri kamar haka. To abun da zaka yi anan shine wannan wuri da kake gani, abun da zaka sa amount in USDT din da zaka yi withdraw ne. Zaka saka abun da kake so kai withdraw. Sannan withdraw din su minimum withdraw $1 ne wannan platform din. Side ne wanda za a samu alkhairi sosai a cikin sa. Side ne wanda a yanzu bana shakkan in yi inviting din mutum ya zo shi ya investing, kuma ko nawa zai yi investing a cikin wannan platform din. Kuma bana shakkar kai ma in kai yi inviting din wani ya zo ya yi, saboda wannan platform ne wanda ya sha bamban da duk wani platform. Zaka iya kiransa da injin buga kuɗi.
masha Allah. Za ka yi kiransa da injin buga kuɗi. Abin da za ka yi nan shine idan ka zo ka taɓa nan haka za ka saka adadin USDT ɗin da za ka yi withdraw gashi nan kamar haka yadda zan yi withdraw ɗin nawa. Gashi nan na saka 14 USDT. Abin da zan yi to shine zan taɓa wannan gurin ɗin. To wannan gurin zai baka ainihin payment password ɗinka, wadda dama dole akwai payment password da zaka cike kafin nan ka sa sauran abu na, wadda mun yi bayanin sa a bidiyon mu na baya. Zan sa link ɗin bidiyon ɗin a description na shi wannan bidiyon ɗin, da link ɗin da zaka yi register da wannan platform ɗin a description na wannan bidiyo ɗin duka. To abin da zaka yi zaka saka ainihin shi wannan password ɗin yanzu kamar haka. Zan saka nawa. Yawwa already na riga na saka ainihin shi password din, kana sawa dama zai wuce ma, to zai gwada maka confirm din nan. To zaka taba kan confirm din, gashi nan yadda suka rubuta kuna gani daily withdrawal are limited to 1, wato withdraw ana yi sau ɗaya ne a rana shine. To zaka taba kan confirm din, gashi nan kamar haka. Shikenan withdraw ɗinka zai yi successfully. Za ka ga shikenan kawai ya riga ya wuce maka, ka riga ka yi withdraw kenan. Abu na gaba, kar ku manta da duk bayan 24 hours mutum zai je shi ya taba mining ɗinsa domin ya ci gaba. A yadda za ka yi kuma ka je ka ga miners ɗinka ka taba domin ya ci gaba shine gashi nan da za ka taba. Idan ka zo ka taba mine ɗin nan, kana taba idan ya buɗe maka wuri kamar haka, za ka zo ka shiga gurin da aka rubuta my minerals ɗin nan. Idan ka taba shi a nan za ka ga ainihin miner ɗin da ka saya. To za ka gani idan dai baya tafiya to za ka ga ya gwada maka open din nan. Idan dai ka taba kai open din zai gwada maka running, yana ci gaba tafiya kenan. Gashi nan kamar yadda na taba din nan, kaga confirm zai tafi successfully. To kaga ya fara running kenan, yana ci gaba tafiya. Yanzu sai gobe 24 hours zan sake tabawa. To duk wanda ya tabbatar ya yi register da wannan platform din kuma ya sai mining machine ɗinsu, to ya tabbatar cewa duk bayan 24 hours zai shigo wannan gurin ɗin ya zo ya taɓa mining machine ɗinsu domin ya ci gaba da tafiya. Sannan wannan platform ne wanda yake da tsare-tsare masu matuƙar muhimmanci, masu kyau. Akwai abu na gaba, wadda in har kai inviting ɗin mutum a wannan platform ɗin, duk mutum ɗaya idan kai inviting ya yi recharging za su baka $3 kyauta. $3 za su tura maka kuma wani code ne wanda za su tura maka, wanda za ka yi receiving ɗinsa kamar yadda ake yi a ainihin OST. Inda za ka yi receiving shi wannan abun nan ɗin, ga inda za ka zo ka shiga. Idan ka shiga wannan gurin kana shiga